Wannan kirab ku sa masa wuta. Oh, ku dauka Allah ku fasti. Bana, mai gida al'amarin nan ya sai dai a hankali kawai. A za a yi. Kai yana da magana. Wannan ya bani wayata. Wannan ya bani wayata ga yana wanda muke wa da kane da shi zan kira shi har mu shiga wahala irin wannan. Ne nake da assistant commissioner police ya ban wayata kawai ya kulle min waya ya tafi. A ina ne zan kira shi ba zai kira ma'aikata su zo ba. Wannan ya zo ya kulle min waya. Zai iya kwabe waya? A gode! Kai din zai kwabu? Idan zai kabu, zai iya kwabewa? Ka gwada kabi kwan? Ka gara kwabewa? Gwada ko zai kwabe? Jimana! Kai! Ku sauka bankiri! Bankiri ne anan! Bankiri ne anan yau! Ku kauce ba! Ku kauce hukunce ne na ta bankiri ne ba! Ya sabko! Wallahi baba za mu ɗauka. Ina zuwa da Allah ba ni waje na?